Ku danna subscribe a wannan tashar tamu mai suna Halara Media TV. Sannan kada ku manta ku danna alamar ƙararrawa domin da zarar mun tura sabon shiri za a sanar da ku mun gode. Sannan kada ku manta da yau ƴan uwa da abokanan arziki share. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ƴan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa cikin wani majalisi da Sheikh Bashir ko kuma in iya cewa Dr. Bashir Ibn Maulana Sheikh Dahir Usman Bauchi ya gabatar. Wannan karatu an ba shi maudu'i akan su wane ne ahlus sunna da kuma mataki sanin darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da abubuwan da suka faru daga kan Abdul Jabbar zuwa Lawan Trump. So subhanallahi, mutanen nan sun samu zamiya. Allah ya mana tsari da sharrin ire-iren wannan harshe nasu. Amma dai ba tare da na ɓata ku da cika surutai da yawa ba, za ku ji irin bayanai na ilimi da Maulana Sheikh Bashir ya gabatar. Dama ahalinsu ne, bunda kowa ya riga ya sani ne, saboda jinin shehu ba wasa ba. Kowa ya riga ya san dai barewa ba ta yi gudu ɗanta ya rarrafe ba. So alhamdulillah, kar ku manta Halara Media TV ke kawo muku wannan karatuttuka. A ci gaba da mana like da sharing da kuma subscribe domin sauran wasu amfana baki ɗaya. Allah bar mu da shugaba sallallahu alaihi wasallam da'iman. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqdim dalladin. Assalamu alaikum. Dan uwa musulmi, kamar yadda aka saba, yau da ranan karatu ne. Kuma ran karatun yau muka saba yin littafin Bulugul Maram, littafin hadisi na wato al-Imam al-Hafiz Ahmad ibn Ali ibn Hajar al-Asqalani rahimahullahu ta'ala. To amma kuma gaskiyar magana, abubuwan da ke faruwa a social media kwanakin nan suna taɓa zuciya matuƙa ga dukkan ma musulmi masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Abun yana taɓa zuciya kuma bayi da daɗi kwata-kwata ƴan uwa musulmi. Wallahi tallahi mu farka tun lokaci bai kure mana ba. Wallahi annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa bane. Wallahi tallahi martaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin wasa bane. Wallahi annabi ba abun wasa bane. Wallahi tallahi martaba annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin taɓa bane. Ba a taɓa al'ummar da ta taɓa annabi ta kwana lafiya ba. Ba a taɓa al'umma ko da baka ko da takobi ko da rubutu ta yaƙi annabi ta yi nasara ta kwana lafiya ba. Me taɓa annabi ko a bayansa yake sallah, Allah bai daga mar kafa. Ko ya ga annabi yayi sallah a bayansa ya kuma taɓa annabi, wallahi Allah bai daga mar kafa. Wallahi an samu masu sallah a bayan manzon Allah, sun gan shi, sun yi dawar imani da shi, amma da suka taɓa mutuncinsa wallahi Allah bai bari ba. Wallahi in ko Allah bai bari ba, to waqar khalat min qablihimul masalat. Wallahi sunnatullahi allati qarqala min qablu walan tajida li sunnatullahi tabdila. Abin da nake so ne magana akai shine maganganu ne waɗanda da in an ji 1/10 na wannan magana a bakin wani akan titi yayi dangane da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanzu nan zaka ji an ce an taru an yi zanga-zanga, an ƙona shi, mutumin an kashe shi, kuma an nemi waɗanda suka yi sun ce an taɓa annabi ne yasa suka yi haka. Jama'an mu aka saba, magana ce wanda 1/10 in wani ya kuskure ya faɗa akan titi ba da sunan ilimi ba, yana jahilinsa, to yanzu nan zaka ga jama'an gari za a tashi, kuma masoyan annabi ne kuma suna da uzuri. Misali, ba za a taɓa annabi wani ya rike jikinsa, ya rike kwakwalwansa, ya rike hankalinsa ba. Za ka ga jama'a sun tashi ba su yadda ba, su kama mutumin nan su zartar masa da hukunci. An yi wannan ba ɗaya ba biyu ba. Yanzu sai ya zama makiya annabi sun fito da wani sabon salo. Wato tunda durran da aka taɓa annabi, wani jahili ya taɓa shi, ko wani kafiri wanda ba musulmi bai taɓa mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin hukuncin da za a masa kenan. Jama'a za su tashi su ce ba su yadda ba, kankace mene ya bakunci lahira. Kuma in gobe wani zai, shi ma hakan zai mar. In jibi wani, in so 10 wani zai taɓa annabi, so 10
irin su zai bakunci lahira. Nobody cares, jama'a ba su damu ba, kuma ba su da wani apology to anybody. Saboda saboda annabi aka taba, kaman suna jin wanda aka taba nan gara ka ce zaka kashe su. Kaga ko ba wanda zaka taso kashe shi ya zo ramawa ya kashe wani a ce wai don me yayi kisan kai. To yau ka taba masa inda ya fi rai tsada, shi nasa hukuncin musulmi mumini kenan. Mu muminai ba wai alfahari ba, ina nufin mu musulmai waɗanda muka yi imani da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kowanne ji yake yi taba Annabi sallallahu alaihi wasallama to gara ka kashe shi yafi mar sauki. Da haka duk wani martanin da wanda za a kashe yake yi to fiye da wannan wanda aka taba Annabi sallallahu alaihi wasallam yake. To da aka ga haka halin mutane yake, kuma haka suke ba su canja ba, saboda wannan yana martaba Annabi na representing abinda Bature ke kira core value. Wato akwai value gradation. Value yana da hawa-hawa. Idan aka kai core value to an kai kololi. Value wanda you are ready to protect it with your life. Shine value wanda kana shige da ka sadaukar da rayuwarka sannan ba da kariya, wato kima. Abu mai kimar da ka shirya ka ba da rayuwanka don kare shi. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam mutuncinsa yake a zuciyar musulmi duk inda musulmi yake. Wannan magana ce ma wanda tabbatacciya ba wani mai ja akai. Da aka ga haka al'umma suke, yanzu sai aka fito da wani sabon salo. Duk maganar da kowa ke tsoron faɗa dangane da shugaban halitta ya san in ya faɗa yau lahira zai kwana. Kowaye shi. Sai aka mai da shi subject na debate tsakanin waɗanda suke kiran tsakanin wanda ake kiransu malamai. Ma'ana a ɗauko mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam a saka a faifai, wai ana debate ne yanzu ya zama mas'ala ce khilafiyya, cewa kaza an dangana wa Annabi ko kuma kaza ko ba daidai bane, ko ba a fahimci lafazi bane ko fassara. Wallahi al'umma tana shirin shiga mummunan matsala, mummunan haɗari. In ta ci gaba da wannan, Allah zai fishi da ita ya tsine mata albarka ya la'ance ta, kuma ba zai ƙara yafe mata ba. Wallahi. Saboda in dai aka taɓa Annabi, ba mu da kaman manzon Allah, wallahi in dai al'umma taɓa shi kowace ce al'ummar, wallahi Allah la'antanta zai. In ya tsine mata ko ba zai ƙara waiga ta ba. Tun da wuri mu farka, mu tashi mu kwaci kanmu daga wannan zawahir da suka fara bayyana a cikinmu na ɗauko abin da ba za ka iya dangana wa mahaifinka ba, ba za ka iya dangana wa malaminka ba, ba za ka iya dangana wa duk wanda kake ganin kima ba, sai a kawo a ce wai ilimi ne ake ƙoƙarin tattauna shi, ba a fahimce shi bane ko kuma a'a an rawaito ko ba a rawaito ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ai Allah wadaran karatun da zai saka wai ka zo kana ganin baike na daraja na mutunci na manzon Allah. Wallahi gadda ka zauna baka yi karatun ba. Al'ummar da take jira wata yarinya yar arewa musulma za ta fito ba dan kwali ko ta yi shigan banza, a taru a yi ta tsine mata albarka, ana la'antar da ta zama ruta, a kama ta, a ji a kangame ta, a daure ta, a yanke mata hukunci. Ba na ce hukunta ta ba daidai bane, daidai ne. Wai al'ummar da ta kasa yafe wannan yarinyar, ita ce take yafe waɗansu da sunan addini da rawani a kansu, su furta kalma ta rashin mutunci ma manzon Allah. Yanzu wanne ya fi zafi a addini ko a karatun fiqh ko yadda ake categorizing laifi? Wani laifi ya fi muni, taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma yawo ba ɗan kwali ko kuma shigan tsaraici ko batsa ko wani abu? Duk waɗannan abubuwan fa ita kaɗai ya shafa. Kuma har yanzu duk batsan duk lalatan bai shafi aqidanta ba, matukan ba ta ce abun halal bane, matukan ita ba ta da abin take haramun ne, ba ta halatta shi bane, ba kuma ta ce ta yi din Allah ya abin da ga dawo bane, ma'ana bai shafi aqida ba, sunansa zunubi, bai shafi fito na fito da Allah a matsayin tahaddi wa Allah ba. To al'ummar da ba ta iya yafe irin wayannan yara, ita ce take haƙuri, take iya ba da uzuri ma masu
ɗauko mutuncin annabi a faifai ana bazawa ana faɗin abubuwan da gwandama mutum a ce ya mutu kafin ranar da ake iya ƙarfin halin faɗin wannan magana. Don Allah ina kiran masu da'awan wa'azi ko masu da'awan malanta ko masu hawa minbarori don Allah don girman annabi sallallahu alaihi wasallam su dubi annabi irin duban da Allah ya masa, su mutunta shi irin girman da Allah ya ce a bashi, su wajabta su tuna mu da su Allah yake kiran mu duka, da annabin duka, shi ma annabin ba a yafe ba, shi ma sai ya girma, shi ma an wajabta masa ya darajanta kansa da kansa. Mu dukkan mu an ce mu tawadi'u ne, amma annabi an ce masa ya nabi nasu naka shahidan wa mubashiran wa naziran litu'minu billahi wa tu'azziruhu, shi ma an ce ya girmama kansa da kansa har da shi a umarni, wa tuwaqqiruhu, ku girmama shi ku ji nauyin manzon Allah, wa tuwaqqiruhu wa tusabbihu Allah kuma wa tusabbihu bukatan wa asila, ku yi Allah tasbihi safi da yamma. Wato tunda an lura taɓa mutuncin annabi ba zai yi akan titi ba, in wani jahili yayi, in wani wanda ba musulmi ba yayi, yanzu nan zai fuskanci hukunci, zai fuskanci fishin al'umma, zai kwana a lahira. To bari a kawo shi kan minbari da sunan mas'ala ce khilafiyya, mas'ala ce ilmiya, ana tattauna ta ne a ilmance dan a tantance menene abin faɗa wanne ne ba daidai ba. To wallahi duk waɗanda suka ƙirƙiro da waɗannan kalmomi na taɓa mutuncin manzon Allah, ko suka musu irin wannan fassarori, ko kuma suka abin nan, tunda ba yau wannan nasoshi suka sauka ba, yau saukansu shekara 1400, amma me yasa ba musu wannan fahimta ba sai yanzu? Don Allah al'umma ba ta bai kanta ba? Yau littattafan na aka rawaito su, yau aka musu wannan? Duk abin da ka ɗauko wanda zai iya da sunan zai taɓa mutunci annabi sallallahu alaihi wasallam ba fa bana aka rawaito ba. Ba bara ba shekara 5 ko 10 da suka wuce ba, kuma ba yau ake koyan larabci sharhi. Allah na tuba ba a taɓa samun littafi a duniyan nan, littattafai da suka samu sharhi kamar littattafai addinin musulunci ba, wanda aka fassara da kowane yare, aka yi iyo, aka yi nitso cikin kogin larabci, aka ciro ma'ani na kalmomi, aka yi wasa kwakwalwa kan a fassara kowane nassi guda ɗaya. Har ya kai ga malaman sun yi wa kansu doka, ba ka da iko ka ɗauko wani nassi ko a Ƙur'ani ko a hadisi sai an auna ma'auninka da gogewanka a luga. Ka tumbatsa a luga, ka gane ana samun kalma ɗaya a larabci mai ma'ana masu kallon juna? Ka san larabci shi kaɗai ne yaren da ke da kalmar da za a ce baƙi irin, a ce fari sol, kuma duka kalma ɗaya? Shi kaɗai ne yare, ni ban san wani ba, ban ce na san duka yarukan duniya ba, amma ban san wani yare a duniya da fasaharsa da faɗinsa da zurfinsa ya isa ya ɗauki saƙon Allah na wahayi, alwahil matlu da alwahin gairil matlu. Wato alwahil matlu alqur'ani kenan, alwahin gairil matlu hadisi kenan. Ba yaren da yake ɗauko risala ta Allah da faɗinta da tumbatsanta sai larabci. Saboda shi ne yaren da ya tumbatsa, wanda kalma ɗaya kana iya samun a fassara ta da baki kirin, kuma a fassara ta da fari sol, kuma kalma ɗaya, haruffan daidai, rubutu iri ɗaya, wasali iri ɗaya, furtawa iri ɗaya. Amma sai ce ismul addad ne wannan. Suna ne da ke ɗaukan kalmomi da suke kallon juna. Sai larabci ko yake da wannan. Don me? Don ya zama kowace kalma ka ɗauko in zai taɓa mutuncin annabi to tana fa da wani fassaran dole ninkin ba wannan ba. Ba yadda za a yi haka. Don girman Allah mu nema wa kanmu, yanzu ma masifar da al'ummar mu take ciki wallahi ya isa. Yanzu ma sauƙi muke nema ba ƙari ba, amma in an ci gaba da dangana wa annabi kalmomi, abubuwa waɗanda ko babanka aka dangana ba za ka yi jure ka ji ba, ko mahaifiyarka aka dawo aka ji kuma ce wai shugaban halitta ne, a ana jayayya ne, fassarar haka yake, ma'anar ba haka yake ba, waɗansu sun ce in an duba annabi Muhammadu. Jama'a, ta yaya za yi annabin da munafukai zuwa kawai suka yi fa, ka Yahudawan Madina zuwa suke su wuce shi su gaishe shi, kalma assalamu alaik,
saboda suna so su gaya masa magana baka a billah. Da yarensu na Yahuda in assamu yana nufin mutuwa, da larabci ko assalam daban lafiya sallama. In sun zo gaishe shi sai su kaurara makogoro assalamu alai, sai a ɗauka wai don a ji kamar sun ce assalamu alai, ba wasu na ce assalamu alai, kuma assamu da yarensu mutuwa ne. Sai ce wa alaikum, shikenan. Wata na sai da Aisha tana wurin alaiha ridwanullah, ran ta ya baki ta ce assalamu wa alaikum assalam wallana, ku ne mutuwa zai tabbata gare ku hadda la'ana ma matsayata. Sai annabi sai ya ce ba Aisha, baki jirin amsar da na ba su bane? Ya Rasulullah baka ji? Ce to ai kin ji, ni ma na ji shi zan ce mu alaikum, shikenan abinda ku faɗa ya koma muku. Amma Allah da yazo sallallahu alaihi wasallam, da Allah subhanahu wataala yazo ba da amsa, ba na Aisha ya faɗi ba, ba irin na Aisha ba, ya ce wai wa iza ja'uka hayyauka, bai mako ya faɗi me suka ce, a'a hayyauka bi ma lam yuhayyika bihi Allah. Jama'a don Allah ka ji wannan ibara, ku duba mu wannan ibara ta alqur'ani, wa iza ja'uka hayyauka bi ma lam yuhayyika bihi Allah wa yaqulu fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul, yace me hasbuhum jahannam yaslawnaha bisal masir. Ya Rasulullah, in sun zo gaishe ka sai su ma wata gaisuwar da ba irin ta Allah yake gaishe ka da ita ba. Allah ya faɗi gaisuwar bana, wai Allah ba zai ga annabi wannan bakar magana ba, ko wajen mayarwa, ko wajen mai da zance fa Allah ba zai faɗa ba. Allah ba zai ce annabi assalamu alaikum ba, sai dai ya ce hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah. Don Allah limaza na nata'addab bi adabil Qur'an, limaza la nata'addab bi adabil Qur'an, don me ba za mu ladabtu da ladubban alqur'ani ba? In dai Allah da ya halicci annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bai iya maida zagin da aka yi mar, irin wannan zagin bai maidawa saboda mutuwa aka ci, tare da ya fa gaya masa, ya gaya ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyituna, amma tunda wannan suna kira masa mutuwa ne, Allah ba zai faɗi mutuwar ba. Ya ce masa afa in mitta fa humul khaliduna, amma tunda suka ce assamu ne da sunan zagi, Allah ba zai nanata ba, sai ce wa iza ja'uka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima naqul hasbuhum jahannam yaslawnaha bisal masir. Sadaqallahu alazim. To yan uwa, ta yaya za a yi tsakani da Allah, Allahn da ya halicci annabi sallallahu alaihi wasallam, in an gaya masa bakar magana irin wannan, sai dai ya ce suna ma gaisuwar da ba irin ta Allah yake maka ba. Ba zai maimaita gaisuwar ba, ba zai maimaita kalmar ba, saboda ta yi muni. Amma mu a nitse, ka ga mutum a mimbari, ka ga mutum cikin almajiransa a masallaci, ka ga mutum yana faɗi yana faɗin kalma da ta shafi shugaban halitta, wanda wallahi jiya hankali na ya tashi matuka, shi yasa na yanke shawara yau ba karatun zamu ba, wannan maganar zamu yi, saboda in mutum ya gani yayi shiru to shi ma la'anar Allah ta tabbata a gare shi. Mu ɗaliban ilimi ne, har yanzu neman karatu muke yi, ba za mu kira kanmu malamai ba, har yanzu alhamdulillah mu ɗaliban ilimi ne. Amma kuma idan annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam idza zahara fasadu fasakata al-alimu fa alayhi lanatullah, ba annabi na ce sai ka tumbatsa ilimi ka zama malami ba, in dai ka san abun barna ne. Idza zahara fasadu, in barna bayyana wa sakata al-alimu, ma'ana wanda ya san abin barna ne yayi shiru bai magana ba, to la'anar Allah ta tabbata a gare shi. To kaga ko idan muka gani muka shiru bayan mun san barna ne, tare da mu ɗaliban ilimi har yanzu karatu muke nema, to mun zama la'anar Allah ta hau kanmu kenan. Ina kira da dukkan ɓangarori don Allah a mutunta manzon Allah, mu fahimci cewa maimaita zagi akan annabi zagin annabi, ko a hikaya wani ya faɗa, maimaitawa ya zama haramun, kuma ya zama kalma ce ta zagi, kuma ridda ne, kuma akwai hukunci a kai. Ba a maimaita zagin annabi akan wa annabi.
to don Allah ƴan uwa mu girmam in dai Khalid ibn Walid ya sa an fille kan Malik ibn Nuwairata kawai dan ya ce wa annabi sahibukum, shi kuma hatta wili ana iya marcewa wai ai alqur'ani ma yace ma dalla sahibukum wa ma gawa, amma Khalid yace annabin kace ce sahibukum, annabi Muhammadu in ka ƙara nanatawa yana in ka ƙara nata sake zarta masa da hukunci, yace wallahi baka yi son barka ba. Wannan hadisar sananniya ce, haka suka yi da Malik dan Nuwairata. To don me? Saboda annabi kalma ko cewa mutumin nan ba a faɗi. Muna ganin fa mutum ne Allah ya jefa masa imani a yakin Khandaq, yakin tonon ganuwa. Yazo ya ce ya Rasulullahi, kafiri ne fa ɗazun nan, yazo Allah ya jefa mar imani ba wanda ya sani. Yazo ya ce ya Rasulullahi, Allah ya jefa mun imani ya kalmar shahada. Yace ya Rasulullahi har yanzu ɗan uwana ba san na musulunta ba, har yanzu ba wanda ya san na musulunta. Shin in ɗau takobi in shiga sojojinka ne mu yi yaƙi, ko kuma ana ji yan uwa, ko kuma ina da dabaran da zan ruguza wannan yaƙi? Wanne yafi? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda yake the most realistic leader, wato shugaba da ya fi kowa waƙa'iyya. Bai ce a ba komai ɗau takobi ka shigo cikinmu ba, sai ya ce takobin kaɗai me zai mana, kaga reality ko? Takobin kaɗai me zai ƙara mana? Wannan shine bin realist ko bin realistic. Takobin kaɗai me zai ƙara mana, in ji shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Ka je kai duk abin da za ka yi dabara ka ruguza maƙiyan shi yafi. Alharbu khuda, yaƙi damar ɗin yaudara ne. Me yace? Yace ya Rasulullah, to in na je fa akwai kalmomin da zan faɗa wanda ba su kamata ba dangane da in zan yi magana a kanka. Kaga ya ce wa annabi fa mutumin nan ne fa yake neman izini. Idan ya musulunta ya ce wa annabi mutumin nan, to akwai matsala. Akwai matsala. Mutumin nan fa jaba ba irin kalmomin da yanzu ake faɗi a social media ba. Mutumin nan ya faɗa, to akwai matsala. Ba wai a rika bayani ya gashin manzo Allah sassa ko ya wani abu ko wani abu, wannan kan wallahi tallahi kad'ar ridda ne, duk wanda ya faɗa ya ridda. Duk wanda ya faɗi wannan, ya faɗi wannan abin da ake faɗi, wallahi ya ridda. Duk abin da ya faɗa na dangane annabi ko riga fa ba maganan gashin kai ko jiki ko na abu, rigarsa kace kayan nan ba wanke ba sun yi kaza, to mutum ya gama. Kayan sawa wanda ɗazu ba nasa bane dan suna kasuwa ba su yi ba, in ya kyautar kuma ba nasa bane yanzu na wani ne. Amma duk abin da ya shafi jiki, farce ko na wani ainihin jikinsa ne. Tsarki da daraja da kima na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suturar sama baka yi saka ce wai aka ji yaƙi sun yi ƙura ko na ba, ko ka danganta ko ka ce suna buƙatar wanki ko na, ba a faɗi. Saboda ba wanda ya taɓa ganin annabi ya ga akwai abin da ya kamata a wanki, kowa ya gan shi fes yake ganin sa alaihi salatu wassalam. Ana ji yan uwana? To don Allah ni da ina roƙon ku, na haɗa muku hannu biyu, ku dubi girman Allah ku nema mana lafiya. Wallahi tallahi jiya na kwana cikin takeici, matuƙa na ji zafi a raina, Allah shaida na ni. Wallahi tallahi ba abin da za a yi mana a cuce mu, a azabtar da mu, ba a taɓa azabtar da mu kamar ta mutuncin manzon Allah ba. Wallahi babu azaba a wajen mumini da ya kai ya kunna waya yana scrolling ya zo wani ya faɗi magana marar daɗi, abin da ya shafi wani abu na mutunci na daraja ko na manzon Allah. Don Allah a rufe wannan chapter kwata-kwata, a haƙura da ita, a komo wata magana daban. Don Allah. Duk abin da ya shafi daraja annabi sallallahu alaihi wasallam, don Allah in dai an faɗi annabi salati kawai za ku yi. Kar wani ya ƙara faɗin wata magana an faɗi annabi Muhammad ba salati ba. Duk abin da ya shafi intiqasi na janabin manzon Allah, don girman Allah a ji tsoron Allah ya kiyaye yan uwa. Mu koma kan yakin Khandaq. Haka ne? Sunan sahabin da ya zo ɗin wanda na ce ɗazu kafiri ne yanzu ya musulunta. Duk kun san shi. Shi ne Nu'aym ibn Mas'udin al-Ashja'i. Radiyallahu ta'ala anhu arda. Annabi sallallahu alaihi wasallam masa, takobin kaɗai me zai mana? Ka je
ka faɗi abinda ana ji yan uwa ka je ka faɗi abinda zaka kwaci zaka ruguza makiya manzon Allah kenan dan ya koya mu karkaje zubance ka ce da ka je ka faɗi wannan din dau takobi ka zo mu hada he was so realistic alayhi salatu wassalam yace masa ka je yace ta Rasulullah zan fa faɗi magana ba wato kada ce annabi mutumin nan fa a can wajen jawabi ya shiga matsala ina ne annabi ce Allah ya fi maka duk abin da ka faɗa saboda laluran yaki me zai faɗa da Allah mu raka shi jama'a ku zo ku raka ni mu bi ai mu tiryan yanzu zai bar gaban manzon Allah mu je tare da shi mu ji abin da zai faɗa gano ai mu nan yana tafiya sai ina ya fara zuwa wajen Yahudawa suna ganin su dama abokin su ne a jahili no ai kwana biyu ba mu ganka muna cikin damuwa ya ana wannan tashin hankali na yaki ba ji ka ba sai ce ka sai ya ce wallahi tallahi ku ba ku da hankali kuma gaskiya faɗa ku suna da hankali ne da su yaki manzo Allah ba ku da hankali suka ce me ya faru yace to banda ku yanzu dan Allah mutumin nan turon da ya zo garin nan annabi fa yake ce mutumin nan amma ya nemi izini ko jama'a ku ji da kyau sai fa da ya nemi izini kai ce masa mutumin nan cewa annabi mutumin nan ma akwai matsala shin mutumin nan kan tun da ya kaure zo garin nan Madina ku kun ya taba cin amanan ku ya taba ana ji magana tun da ku alƙawari suka ce wallahi bai taba ba yace to don haka tun da bai taba ba ku don me yanzu ku karya masa alƙawari ku haɗa kai da makiyansa ku yaƙe shi yanzu kuna gani idan ya je aka fara yaƙin nan da shi da su ku kuma kuka goya makiyansa baya sai zuban jini ya yawa sai wata zumunta ta su ta da kafin musulunci ta motsa suna ganin za su kashe juna sai suka ce a dakatar da yaƙin nan kuna jin in ya dawo Madina za ku iya da shi suka ce kawai wallahi ba za mu iya da shi ba to dama in za ka yi mutum irin wannan sai ka masa tambayin da za ka ɗaga shi daga inda yake shi da kansa ya fahimci ya yi kuskure zai dawo rinka da kansa ya ce to me kaga za a yi sai suka ce wallahi ba za mu iya da shi ba to yanzu kai me shawaranka kaga sun miƙo kansu ko sai ce shawara kawai ku je wajen mutanen Makka ku gaya musu cewa ana ji cewa yaƙi dai za ku yi amma kuna so su ba ku jinginan mutum kaza ko 10 ne ko 40 suka iya faɗi wani adadi cewa ku ba mu jinginan mutane raha'in kenan wato hostages da yaren zamani ana ce musu hostages da turanci da larabci raha'in ku ba mu jinginan mutane kaza mu rike a wurin mu